أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم أيها الإخوة. ina so in gabatar da wasu nasiha ga jama'a akan aure ba don saboda komi ba saboda mutane da yawa sun jahilci menene aure ko kuma sun jahilci matsayin aure don haka nake so in yi magana a kai. So da yawa za ka ga iyayenmu suna magana lokacin da za a kai yarinya gidan miji ka gana ce sai fa kin yi hakuri kaza ki yi hakuri domin zaman aure sai da hakuri. To gidan aure fa ba gidan hakuri bane. Gidan aure gida ne na soyayya. Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Don haka Allah tabaraka wa ta'ala yace mun halitta muku abokan aurenku ba don komi muka halitta muku su ba domin ku sami nutsuwa da kuma abin nan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Domin ku samu natsuwa sannan kuma muka sanya soyayya a tsakaninku da tausayi. Don haka kaga gidan aure gida ne na soyayya kuma gidan aure gida ne na tausayi. Wanda idan ka duba shi aure a duk duniya babu abin da ya fi shi daɗi. Ko me yasa haka? Don Allahu tabaraka wa ta'ala yana nusar da mu cewa Allahu tabaraka wa ta'ala yana gaya mana cikin Alkur'ani cewa zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa wal bani. Kaga da Allahu tabaraka wa ta'ala ya fara nuna menene dadin duniya sai ya ce an kawata muku jin dadin na rayuwar duniya yace da me yace da mata. Menene yake nufi? Aure. Kaga don haka a duk duniya babu abin da yafi aure dadi. Don haka gida na aure gida ne na soyayya da tausayin juna. Amma sai ka ga can kuma sai Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa inna min azwajikum wa auladukum aduwwun lakum, cewa daga cikin matanku da 'ya'yanku akwai abokan gaba gare ku. Ta ina matsalar ta shigo haka? To don haka sai ka duba ka ga cewa daga inda matsalar ta shigo har aka samu abokan gaba, kuka zamanto abokan gaba da kai da su. Bayan kun zama wannan abokan gaba ka gane cewa ga inda matsala ta shigo, shine can kuma sai Allahu tabaraka wa ta'ala yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu fas-salihatin qanitatun hafizatun lil-ghaibi bima hafizallah wallati tahafuna nushuzahunna yace izuhunna wahjuruhunna fil madaji fadribuhunna wa in atanakum fala tabghu alaihinna sabila. Allahu tabaraka wa ta'ala yana cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, maza su ne suke da ƙarfi akan mata bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din, saboda fifiko da Allah ya fifita sashi akan sashi, wa bima anfaqu, kuma saboda abin da suka ciyar da iyalansu na daga abinci. Yace to su wane ne suka yarda da wannan fifikon da Allah ya fifita maza akan mata? Shine sai yace fasalihatun, su ne mata mutanen kirki, qanitatun, masu mai da al'amuransu ga Allah, hafizatun lil ghaibi, masu kame kansu a ɓoye, duk inda ta shiga tana tunanin cewa ubangijinta yana tare da ita, kuma mijinta tana kiyaye masa haƙƙinsa a duk inda ta ɓuya, ba wai sai a gaban idonsa bane za ta fito ta nuna hakan. Ka gane? Don haka Allahu tabaraka wa ta'ala da ya faɗi wannan magana ya ce wa'yanda matan da suka yarda su ne wa'yannan, wa'yansu mata ne ba su yarda ba, su ne wa'yanda suka kai ƙaran Allah wurin boka cewa mu fa ba mu yarda da cewa mazan nan su fifita a kanmu ba, mu ne muke so mu ba su iko. Don haka boka Allah ya mun kuskure a nan da ya ce mijina ya zamanto shine shugaba a kaina. Don haka ni ina so ka juya al'amarin ka mai da shi ni ne zan rinka bashi umarni ba shi zai rinka bani umarni ba. Kaga a nan wurin hukuncin da Allah ya hukunta bai yi mata ba. Don haka ita ta kai karan Allah wurin boka akan boka ya canja wannan al'amari ya koma sama ta dawo ƙasa. To kaga wannan maganan ibada ko ta zauna da wannan miji ba maganan ibada take yi ba, sannan kuma wannan mata mushrika ne mutalakan, don gara karuwa ma da ita, don karuwa a har kowane lokaci ita mai sabo ne, imaninta yana nan, tana
ta san cewa sabo take kuma kullun tana addu'an Allah ya sa ta bari. Ita kuma wannan da ta kai karan Allah kaga ta nuna cewa mushrika ce ita gaba ɗaya bata yarda da hukuncin da Allah ya hukunta a kanta ba. Kaga don haka gara wancan da wannan, don haka ya kamata mu lura za ki rayuwa ne mara amfani domin me kin bijire ma umarnin Ubangiji. Kar ki ɗauka cewa wannan zaman da za ki yi a gidan mijinki zaman aure kike yi, ai zaman ibada kike yi, don kin riga kin aje ibada tun can gefe. Abin nan hafizatu lil ghaibi bima hafizallah wallati tahafuna nushuzahunna Allah tabaraka wa ta'ala yace wanda kuma kuke jin tsoron bijirewansu yace izuhunna ku ajiye su ku yi musu wa'azi. Idan kuka ajiye su kuka musu wa'azi, idan sun karba muku wa'azi shikenan al'amari yayi kyau, daman abin da ake so kenan. Idan kuma ba su karba muku wa'azi ba fa hajiruhunna fil mazaji, ku kaurace musu a wurin kwanciya. Idan kuka kaurace musu a wurin kwanciya, kauracewa a wurin kwanciya kamar yaya? Idan ka zo da al'amari wanda al'amarin nan shari'a ne kuma kai ta zo bijiro maka da shi, kai fa ba za ka aminta da shi ba, sai ka kaurace mata a wurin kwanciya. Kuna kwana ɗaki ɗaya, ta bari ba ta bari ba. To, ina so in gaya maka cewa kana iya tsallakawa daga wannan ɗakin ka koma wancan ɗakin abin nan ɗaya matarka, ka fita sha'aninta ka rabu da ita a nan, ta ci gaba da zama ka ce in kin gyara ki zo mu zauna, in baki gyara ba ki ci gaba da harkanki. Ba don komi ba saboda Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana a cikin Alkur'ani cewa turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha wa man ibtagaita mimman azalta fala junaha alayk zalika adana an taqarra ayunihunna wa la yahzanna wa yardayna bima ataytahunna kullahunna wallahu ya'lamu ma fi qulubikum wa kana Allahu aliman halima. Allah tabaraka wa ta'ala ce kana iya kin kwanciya da matanka, kana iya kin kwanciya da matar da ka ce kana so ka kwanta da ita. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kana iya kwanciya da ita. Kana iya kin kwanciya da ita. Kuma kana iya kwanciya da matar da kake so. Wata uwi ilayka man tasha, kuma kana iya kwanciya da matar da kake so a lokacin da kake so. Wa man tagaita mimman azalta fala junaha, wanda da kace ba za ka kwanta da ita nan ba kana iya dawowa ita ma ka kwanta da ita. Yace zalika adana an taqarra ayununna, wannan shi zai sa su yi discipline wa yardaina bima ataitahunna kulluhunna, kuma su yarda da duk abin da ka zo musu da shi. Wallahu ya'lamu ma fi qulubi wala yahzanna, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Wallahu ya'lamu ma fi qulubikum, Allah ya san abin da ke cikin zukatanku. Idan kun yi da niyyar ku cutar da su ne, Allah ya sani. Allah ya san abin da ke cikin zukatanku. In kun yi da niyyar cutarwa ne, Allah ya sani. In kun yi da niyyar gyara ne, Allah ya sani. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ba za su yi fushi ba domin umarnin Allah ne. Idan ta san ka aiwatar da umarnin Allah, ba za ta yi fushi ba. Kuma ya ce wa yardaina bima ataitahunna kullahunna, kuma za su yarda da abin da ka zo musu da shi. Amma malamai sai suna cewa a'a wannan ayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kawai aka kaɗaita da shi, shine zai iya kwanciya da matar da yake so daga cikin mata, ko kuma ya ki kwanciya da wacce yake so. Amma kuma a ƙarshen ayan sai Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wallahu ya'lamu ma fi qulubikum, Allah ya san abin da ke cikin zukatanku. Kaga idan da Annabi ne sallallahu alaihi wasallam aka wannan umarnin nasa ne shi kadai, da sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wallahu ya'lamu ma fi qalbika, Allah ya san abin da ke cikin zuciyarka. Don haka umarni ne na umum na cewa idan har hakan ya faru, kaga for some times idan al'amarin ya faru ya zo ya yi tsanani, kuna kwana a ɗaki guda, sai kaga mutum ya riga ya gajiya, amma sai kaga an ce je ki na sake ki, saboda me? Saboda ya gaji. Amma idan kaɗan bata iska kaɗan, kai ka je can, ita tana nan a nan, da kai da ita, insha Allah kowa yana neman hanyar da za a dawo ne. Sai kaga cikin hikiman Ubangiji al'amura sun daidaita kuma a dawo a ci gaba. Amma idan aka ci gaba da zama ana zaune cikin wannan fishin, kuma ana ta kwana ɗaki ɗaya da sauransu, sai kaga an ce kai wancan zama ba zai yiwu ba, sai kaga an yi saki. Bayan an yi sakin kuma daga baya kuma kaga an zo ana nema. Kwana ɗaya biyu an yi saki, kwana uku an yi saki. Don haka ya kamata a rinka ɗaukan matakai na gyara maimakon sauran saki. Idan har al'amari ya muku tsanani haka, ƙaurace mata a ɗaki. Idan ka ƙaurace mata koma can, tana nan
kai kana neman hanyar da za a dawo, ita ma tana neman hanyar da za a dawo, sai a dawo a gyara. Wance saboda kaza ne miki haka, in kin gyara ki zo mu zauna, in kuma baki gyara ba to gaskiyan magana ni ba zan ji da haka ba. Maganar saki ajiye shi gefe guda. Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce idan ka kaurace mata a wurin kwanciya bata dawo ba, ya ce fadribuhunna, ya ce ku buge su. Amma mai malamai suka ce, sai suka ce ai dukan nan da hannun riga ne. Kaga idan maganar duka da hannun riga ne, kaga ma ɗaya ne. Tunda Allahu tabaraka wa ta'ala yana magana ne akan discipline. Ana magana ne akan discipline. Alal misali yanzu, kai ne ka auri mata kuna tare da ita. Da ka aure ta nan, ka aure ta dama ta yi yar talla ne. Da ka auro ta riga ta saba a hanya, wani saurayi ya ci kayanta bai biya ba, ta rike masa kwalar riga, jama'a su taru ya bata kudin ta ba arziki, ko kuma yar uwarta ta ce naga kina mun wani gani a tsaya a daku. Kaga ita ta riga ta san wannan rayuwar, tana da wayewa akan irin wannan rayuwar. Sai Allah ya zo maka nasibi ka je ka auro goyon falo, ka kawo ta gida, ita bata san komai ba banda babanta sai mamanta. Harara idan uwanta ya harare ta za a ce wa da kai baka da kirki, wallahi baka son yan uwanka, a tsawata masa. Ka je ka dauko ta ka kawo ta. Kaga maganar tashin hankali fa ita bata san shi ba, tunda babanta da mamanta kawai ta sani. Ka dawo gida sai ka zo ka samu wannan ta mata dukan tsiya. An zo ana gaya maka cewa ga kaza fa wane fa ai wance fa ga aikin da ta aikata. Kai ka zo ka bude baki kana magana, ta zo tana nuna maka yatsa kamar za ta sa maka yatsa a ido. Sai ka ce a gaskiyar magana wacce ni fa ban son haka, ni ban son haka, kaza ka juya ka tafi. Me kake nufi? Kaga kana nufin ita wancan kenan ta yi kokari ta kare kanta, in ba ta kare kanta ba fa kai ba za ka iya kare ta ba. Kaga wannan ba karamin kuskure bane, amma lokacin da ta zo tana kokarin sa maka yatsa a idon nan, ba ta kashi, tunda Allahu tabaraka wa ta'ala ne ya baka umurni na cewa ka ladabtar da ita da haka, saboda ta zo da batala. Wannan sa maka yatsa a idon da kake, idan baka dauki mataki, tsatsauran mataki a kanta, ka nuna mata tunda hauka ta zo da shi ga haukan, gobe abin da zai faru sai ya fi haka. Don haka ka dauki wannan matakin, kuma ka tabbatar da cewa a gidanka ita wannan da aka yi mata ka bata hakuri, ki ce gobe ma idan ta yi miki kar ki tanka mata, ki bari sai na zo, tunda ni ne mai gida a gidana. Don haka ni zan dauki matakin gyara akan al'amuran gidana, kar ki taba ta ku yi fada. Shikenan ka bata hakuri. Gobe idan ta yi aka zo aka gaya maka, ka ɗauki matakin da ya dace. In na tsawatawa ne ka tsawata, in na kauracewa ne ka kaurace, in na ka kai ta gurin iyayenta ne ka, duk matakin da ya dace na ka ɗauka. Kaga ai ba za ta iya da kai ba, tunda kai ne mai gida a gidan. Yau da gobe ya ki wasa. Don haka in tana so ta zauna da kai dole ta gyara. Amma ta zo ta burunta rigima, ka zo ka zuba mata ido. Gobe ta sake, kaga a har kullum babu ranar da gidanka zai gyaru. Idan har kana tunanin cewa wai da hannun riga ne, to ta zo ta balla wannan rigima, ka zo da hannun riga, kaga ma dai ka zo yi kenan, ba ka zo discipline bane, kuma alhalin ayan tana magana ne akan discipline. Ka gani? Sai Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce idan har ka yi dukan kuma abun bai gyaru ba, Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce wa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila. Har idan kuka ɗauki wa'annan matakai, kai mata nasiha ta bi, ko kuma ka ƙaurace mata a wurin kwanciya ta bi, ko kuma ka buge ta ta bi, ya ce to fala tabghu alaihinna sabila, kar ku kuma wannan ya zama dalili da za ku samu hanyar da za ku rinka cutar da su. Don haka tunda ta yi biyayya, kai ma ka zamanto adali a cikin al'amuranka. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa in yiftu shiqaqun bainahuma, amma idan kuka ji tsoron fa abubuwa sun yi tingirin, sun yi tingasa, kayi wayannan abubuwa duka al'amura sun ki gyaruwa, sai ya ce asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha wa in yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma. Yace sai a samo masu hukunci daga iyalinta, a samo masu hukunci daga iyalinka. In har suna son gyara ne, to Allah zai daidaita tsakaninsu. Kaga Allah ya kira su masu hukunci. Idan aka ɗauko masu hukunci daga iyalinka, daga iyalinta, aka zo aka zauna, sai suka ce kai gaskiya auren nan akwai cutarwa, mun kashe aure, to auren nan ya mutu. Tunda Allah ya kira su masu hukunci, kuma su hukunta cewa auren nan akwai cutarwa a ciki, kuma suka yi kansu ya haɗu suka kashe shi, to auren nan ya mutu. Domin Allah tabaraka wa ta'ala ya ce har in suna nufin gyara ne, to Allah zai daidaita tsakaninsu. In Allah ya daidaita tsakaninsu akan cewa a kashe aure ne, to aure ya mutu. In kuma Allah ya daidaita
kansu akan cewa a'a wani kai ne da kuskure, gyara, ga yanda za a yi a gyara, ga yanda za a yi a gyara, to Allah zai daidaita tsakaninsu akai. Don haka ina kiran jama'a akan irin wayannan al'amura ya kamata mu sa ido a kansu. Domin me? Saboda so da yawa zaka ga abubuwan da ke kawowa kaga cewa a mutum tsakaninsa da matansa da 'ya'yansa, kamar yadda Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce akan samu abokan gaba. To za a samu abokan gaba mana, saboda kai ne mai gida a gidanka, ka zo ka je ka ɗauko wata amarya, ka fifita al'amuranka a kanta. Wayan nan da ita da 'ya'yanta ka rabu da su, me kake tsammani zai faru? Don haka da ita da 'ya'yanta duka za su kama jin haushinka, kaga abokan gaba ne, za su maimakon abin nan tausayi sai ya dawo kuma gaba. Don haka yana da kyau mu ma maza, tun da al'amuran gudanarwa yana hannunmu ne, ya kamata mu ɗauki mataki, insha Allahu Allah zai taimake mu. Amma duka wannan abubuwa da za ka yi, alal misali ka je ka zo ka buge ta yau ta gyara, to sai ka zamanto kuma ka samu hanya, gobe daga ta yi ka tashi kamare ta, gobe ka tashi, to ina so in gaya maka kai karan kanka, kai ma kana jefa kanka cikin hadari ne, domin kana koyar da ita ne wannan hanyar. In har ta gane cewa abin da zalunci kake, to ina gaya maka wata rana sai ta fi ka iya wannan al'amari. Amma in har ka bi umarnin Allah ne, kamar yadda ya ce ku yi wa'azi tuku, in kun yi ka ɗauki mataki, ita karan kanta ta san ba ta kyauta ba, kuma ta saba ma al'amarin Ubangiji. Don haka duk hukuncin da ka yi, insha Allah sai ka ga bai mata ciwo ba. Amma inda zalunci ne, ka je ka samu kuɗinka, ka je kana yanka maka ciyawa, sannan kuma kai ka zo gida kana zare mata ido, to gaskiyan magana duk wani mataki da zaka ɗauka na hukunci zai wuya ya yi tasiri. Saboda me? Saboda kai ba adali bane. Don haka ina kiran mu yi kokari mu gyara, ko da auratayyan mu zai samu ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Idris Gar, ya kamata a ce na gabatar da sunana tun da farko, to amma na ci gaba. Alhamdulillahi walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.